lafiya gurin kusantar iyalanku su ba ku daraja, su ba ku kima, su ba ku martaba saboda kun iya cin su yanda ya kamata. Kun san da yawan maza za ka ga abin da ya sa ba su da daraja a gurin matansu, ba su iya cin mata yanda ya kamata ba. Ba wai girman azzakari shine zai baka damar gamsar da mace kankantar shi ba, ya kasance yadda za ka iya sarrafa shi. Ba wai girman shi zama na ɗimeman nan shine yadda za ka iya cin ta yanda ya kamata ba. A'a, ya danganta da yanayin yadda ka iya sarrafa shi. Yanayin da za ka iya sarrafa shi sai kasance da magungunan ƙarin kuzari. Kamar yadda mu ma mata muke shan maganin ƙarin ni'ima, zuman ƙarin ni'ima, tuwon shi na yasmin harka, abubuwan matsi. Na ga yawan mata suna amfani da shi. Kuma maza ya kamata ku kasance a koda yaushe cikin gyara, cikin kwaskwarima. Domin har kuna gyara wannan wuri, matanku za su ba ku daraja, za su ba ku kima. Kasance ka iya cin ta yadda ya kamata. Ya kasance ka iya ba ta style yadda ya kamata, ba wai iya style ɗin ba, iya jajircewa gurin cin. Ya zama na koda yaushe kana samun kamar minti 10 zuwa minti 15 zuwa minti 30. A zuwa na farko kenan kai irin minti 30 haka kana cin ta, to za ka gamsar da ita. Yin farko kenan. Idan ka dawo yi na biyu, ya zama za ka iya kaiwa awa 1, awa 2 kana cin matarka, to hakan zai ƙara maka daraja, zai ƙara maka kima, za ka kasance gwarzo, za kuma ka kasance jarumin namiji a idanunta. Za ta baka sunannaki masu daɗi. Idan da ana kiranka da Sallau, menene ya rage a canza ma suna? Honey, sweetheart, hubby, habibi, menene ga dai sunan sunaye barkatai na soyayya. Sai ka zamana kana gamsar da ita a shimfiɗa. Yadda za ka gamsar da matarka a shimfiɗa, sai ka kasance da odar maganin yasmin harka. Magungunan yasmin ɗin su ne ga kamar haka. Wannan sayoyin magunguna ne wanda kai da kanka za ka ɗura musu ruwa. Kun ji su da yadda suke? Kai da kanka za a kawo maka, za ka zuba ruwa a cikin roban. Idan za ka zuba ruwa, za ka iya sha sau 2 a rana. Maganin ma akwai tafarnuwa da yawa a ciki. Waɗanda ba su buƙatar tafarnuwa, za ku ɗiba, idan kuka sha maganin za ku sha zuma ko da cokali 1 ne. Domin zuma takan kashe ƙarfin tafarnuwa komi yawanta. Za ka zuba ruwa a cikin za ka sha shi har sai ka tabbatar da ka salance garin ma. Za ka zuba ruwa na 1, za ka zuba ruwa na 2, za ka zuba na 3. Za ka iya ƙara na 4 ma idan har ka ji akwai still ƙarfin maganin a ciki. Za ka yi ta zuba ruwa har sai garurrukan, har sai wurin maganin ya daina baka ɗanɗanon da kake buƙata a bakinka. Kar kuma ku kasance da odan maganin yasmin harka. Ga kuma madarar yasmin harka. Mata da maza kowa yakan iya amfani da wannan maganin yasmin harka. Kun ga yadda yake zuwa? Wannan za ka ɗebe shi cikin ƙaramin kofi, za ka zuba mai madara na ruwa a kai, sai ka sha. Za ka iya sha sau 2. Masu fama da ƙarancin ruwan maniyyi, masu fama da ƙarancin sha'awa, wa'inda za ka ji bayan su ya rurruɓe, gaban su ya rurruɓe, ba su iya samun gamsuwan nan, ku kasance da odan kayan yasmin harka. Abin da ya sa yanzu muka daina sa stika a jikin kayanmu, muna buƙatar zami gyara ne. Da yawa za ka ga ana kai kayanmu nesa, za ka ga wasu suna complain, suna ganin leda a bakin abubuwa. To hakan ana sa leda ne saboda ba mu buƙatar kafin mu kai kayanmu ya zuba. Sai mu sa abin da dukkan zai tare wannan zubar. Dalilin da ya sa muke sawa kenan, ko kasance da kayan yasmin harka. Sannan akwai yajin ƙwaraba-zazzagi, wanda dukkan jajircewa ka san an ce su yankin nan yane sun fi kowa ƙwarewa wurin iya gamsar da matansu. Haka dai na ji marigayi Ibro yana cewa, ya ce ko a Zaria aka haife shi, iyakacin jarabar da zai yi kenan. To ga ƙwaraba-zazzagi a matsayinka na namiji, a ce yau kai ne matarka kana gudunta. Idan ka je fira, za ka zauna majalisar 11. In sun tashi, za ka je majalisar 12. In sun tashi, za ka je majalisar ƙarfe 1. Kai in ma da ƙarfe ta 2 dan suna tashi nan za ka wuce saboda kana jin tsoron matarka ta riga ta fi ƙarfinka, tana yawan ƙure maka sha'awa. Ga yajin yasmin harka, ko da yaushe za ka ci abinci da shi, za ka barbaɗa, za ka iya cin nama da shi, za ka iya cin kosai da shi, ko ma wani irin abinci ne za ka iya barbaɗa wannan yajin a ciki domin samun gamsuwa. Yajin yasmin harka kenan, ba zan faɗa ba. Ga kuma na sawa a cikin ruwan tea. Za ka iya sa mai madara, za kuma ka iya shan shi babu madara, domin da yawa suna min complain akan suna da ulcer, ba su iya shan ruwan Lipton. Za ka iya zuba shi a cikin madara ma haka, za ka iya sha. Kana sha nan take za ka ji kana buƙatar matarka cikin ƙanƙanin lokaci.
Sannan ga wannan maganin, a koda yaushe idan ya je gare ka za ka sha rabin roba ne da daddare idan za ka kwanta, za ka sha rabi ka je ma matarka, washe gari ma in za ka je mata ka sha rabi, hakan zai sa ka samu gamsuwa. Ga masu fama da ƙanƙancewar gaba, idan gabanka ya shige ya koma ɗan ƙarami kamar haka, da ka fara masajin ɗin maganin Yasmin, ka ga yadda kaurin hannuna yake, haka gabanka zai koma, za ta yi girma. Da yawa wasu na min complain, za ka ji wasu suna tun farko Yasmin gabana ƙarami ne, halittacce ne, haka halittan gabana yake, to Yasmin me ya kamata in yi? Ka sani in har gabanka tun farkon da aka haife ka ƙarami ne, shi babu abin da za ka sa mai girma. Amma in har daga baya cuta yau da gobe ya sa shi ya ƙanƙance, domin za ka ga wasu daskararren mani yana zuƙe musu girma a zakaransu, za ka ga wasu kuma yawan yanda suke wasa da gabansu har su yi releasing, shi ma yana sa gaban namiji ya ƙanƙance, kuma hakan yana sa ma namiji saurin releasing. Da yawan maza suna kuskure gurin za ka suna biya ma kansu buƙata da hannunsu, to hakan yana rage maka kuzarinka a matsayinka na ɗa namiji, hakan yana mai da kai ka kasance ba ka da wani gamsuwa. Amma kana saurayi da kake wannan abu, ya kamata ka ga wurin daina, domin hakan yana haifar maka da cuta a cikin jikinka, yana sa ka saurin releasing, ƙarancin sha'awa, ƙanƙancewar gaba, da kuma za ka ji gabaki ɗaya ko da matarka ta fara wasa da kai minti kaɗan za ka ji kayi releasing, saboda ka riga ka kashe gabanka da istima'i. ‘Yan uwana maza ma abota kallon shafi na, kamar yadda mata suke rubdugun gurin gyara gabansu, kuma ya kamata ku kasance a koda yaushe da magani na, domin ganin kuma kun gyara azzakarinku yadda za ku gamsar da matanku 100% yadda ya kamata. Kar ku manta ku danna subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawa ta inda da na sa bidiyoyi na za su riske ku.